muku yadda za ku haɗa wannan abin adon ɗaki ne wanda ake kira da aquarium ko kuma fish tank. Zan nuna muku yadda za ku yi amfani da abubuwa 'yan kaɗan wanda muke da su a cikin gidajenmu domin haɗa ainihin wannan abin ado ƙayatacce kuma ba tare da mun kashe kuɗi masu yawa ba. Da farko abin da za mu nema idan za mu yi wannan fish tank ɗin namu shine kwanon da za mu zuba ainihin abubuwan a ciki. Yana da kyau ku samu kwano wanda yake na glass ko na ƙarau ko ma na roba ne, amma ya zama na mai kalan gare-gare ne wanda za a iya ganin abin da aka zuba a ciki. To bayan na tanadi roba na, abu na gaba da na tanada shine duwatsun da zan yi amfani da. Wannan duwatsun na yi amfani ne da gam da kuma carpet irin wanda ake kira da grass carpet wanda aka sani ake amfani da shi mai kamar ciyawan nan. To shine ne amfani da na ainihin mammana, kun ga yadda yake a jikin wannan dutsen. Shi wannan farin dutsen yana zuwa manya, idan kuma wanke sa'a ma kun samu ƙanana to shi kenan. Idan kuma manyan kuka samu za ku yi amfani da ɗan abun fasa a dutse ku ɗan faffasa inda dai zai zama na kun samu daidai girman yadda kuke da buƙata. To yanzu bayan na gama fasa dutse na, za mu ci gaba da ainihin aikinmu. Wannan yashi ne irin wanda yake zuwa fari din nan. Wannan saboda na yi bidiyon da daddare shi yasa kuke ganin shi da duhu, amma yana da haske sosai. To za ku yi amfani da irin wannan yashin sai ku ainihin zuba a cikin kwanon ku kamar yadda kuke gani. Idan akwai wani datti ko wasu duwatsu ko kuma irin tsinke-tsinke haka a cikin yashin, za ku iya sa hannu da sai ku ciccire, saboda muna so ya zama na yashin ya zama da shi kaɗai ne, babu wani datti a ciki. To bayan na gama zuba yashi na, yanzu abin da nake yi shine ina ƙoƙari na ainihin jera duwatsu na yanda zai tashi kamar yadda ƙasar ruwa yake. Kun san yadda yake, za ku ga wani guri akwai ciyawa, wani waje kuma duwatsu ne. To ya danganta da irin yanayin ruwan, kuna iya canjawa yanda kuke so, kuna kuma iya yin yanda na yi. To ni dai ga yanda na yi nawa, na haɗa duwatsun kala-kala, na sa farare na kuma sa baƙaƙen duwatsu. Wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar Rahhaj D.I.Y ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku riga kun danna ba, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da ku. Hakan ne zai ba ku damar samun sababbin videos ɗina da zarar na ɗora su. Wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar Rahhaj D.I.Y ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku danna subscribe ba, domin hakan zai ba ku damar samun sababbin videos ina da zarar na ɗora su. Yana da kyau idan kun ji daɗin wannan bidiyon kuma kun ƙara da shi, ku danna like, domin hakan yana ƙara min ƙarfin gwiwa wajen ƙara kawo muku wasu sababbin videos ɗin a nan gaba.
bayan kun riga kun gama jera ainihin duwatsunku, abu na gaba shine sai ku nemi wani kayan ado haka wanda ake iya samu a cikin ruwa. Kuna iya saka bead manya, idan kuma ba ku saka kifi a ciki ba to kuna iya saka ƙananan, babu matsala. Sannan za ku iya saka wuri su irin bayan dodon koɗi da irin dai sauran abubuwa da aka sani ana iya samu a cikin ruwa domin a ƙara wa abin irin armashi. Yanzu abin sassaka fulawa ne, irin fulawa nan da yake zuwa na roba. Kuna iya sa duk kalan da kuke so, ya danganta da irin yanayin da kuke so ainihin abinku ya bayar. Gashi ni dai yanda nake jera nawa, kuna iya jera naku kuma duk yanda kuke so. Bayan mun gama jerawa, abu na gaba shine sai mu samu ruwan kala sai mu ainihin zuba. Bayan an zuba wannan ruwan kala zai ɗauki kamar misalin kwana ɗaya kafin ya kwanta ya yi garai-garai. Gashi yanzu kamar yadda kuke gani ya kwanta kenan, ya yi wannan garai-garai ɗin. To yanzu abu na gaba shine sai kuma in samu fitulata da zan yi amfani da wajen ƙara wa abin wato kyau da kuma irin haske, irin kalar da nake so ya rinƙa bani. Kamar yadda kuke gani wannan kwan fitila ce da kuka sani da na wuta, to shine na sa aka shi nan ana yi wayarin ɗin shi, na kuma jona shi da ainihin wutar lantarki. Sannan na yi amfani da gam ko salatef na ainihin manne shi jikin murfin kwano na, yanda idan na kunna kun ga yanda zai bani. Sannan idan na rufe kuma na kashe fitila zai ƙara wa ɗaki haske, zai kuma ƙawata waje. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau, da fatan an gani kuma za a gwada. Idan ana da tambaya kuna iya ajiyewa ƙasan comment box ɗin nan, kuma idan kuna da sha'awar na koya muku yadda ake haɗa wani abin shi ma kuna iya ajiyewa ƙasan comment box ɗin nan. Da zarar na gani, idan kuma na iya zan yi ƙoƙari na kawo muku yadda ake yi. To na gode, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyon.